Wata ranar Asabar ina kwance a ɗakina da misalin karfe 6 na safe. Bayan na yi sallar asuba, kawai sai na ji ƙarar wayata. Dubawar da zan yi ke da wuya, ai sai da na tashi zaune. Na ce, to, lafiya kuwa? Ustaziya ta ce take kira na haka da safe? Na gajiya har karfe 10 na dare muna tare da ita. Ko da yake na san halinta, yanzu haka burar da na bata ne jiya bai ishe ta ba. Shi yasa, bara dai na ɗaga. Ai, ina ɗagawa sai ji nayi tana cewa, hello ƙawata, yau karfe nawa malamin Islamiyya ya ce za mu je makaranta mu bada hadda ma? To daman na iya muryar mata, kuma mun saba yin haka da ita. In dai tana so ta yi kasakenta na ƙarya, sai ta kira ni. Ni kuma na san ta saka wayar a handsfree. Dole tana a kusa da wanda take so ya ji abinda zan faɗa. A take ni kuma na make muryata na ce, ya ce mutum kar ya wuce karfe 9 na safe bai zo ba. Ita kuma sai ta ce, to shi kenan, na gode ƙawata, zuwa karfe 8:30 zan biyo miki sai mu wuce. Na ƙara make muryata na ce, to ƙawata sai kin zo. Sai ta kashe waya. Na saki wani ajiyar zuciya. Na ce, shegiya ustaziyar zamani, ina nan ina jiran zuwanki. A take habburata ta fara yin ɗillin-ɗillin. Sai na koma kan katifata. Na kwanta, ina tunanin yanda za ta kaya idan ustaziyata ta zo. Ina ta tunani har barci ya ɗan fara ɗaukata. Can sai ji na yi ƙarar ringiton ɗin wayata a cikin bacci na. Da yake na ajiye wayar a kusa da kunne na. Ma'ana, ƙarar wayar ne ya tashe ni. Ina farkawa sai na ga 10 miss call. Ina ɗagawa sai ta ce, tun ɗazu ina ƙofar ɗakinka, sai kiranka nake yi. A take sai na duba lokaci, na ga ai karfe 8 ma yanzu ta yi. Na tashi na buɗe ƙofa. Na ce, ustaziya ta kenan, ba ma za ki iya haƙuri ki bari ki jure karfe 8:30 ta yi ba zuwa karfe 9 kenan. Kamar dai yadda aka saba, a cikin dogon hijabi har ƙasa an sha niƙabi, ga wani glass. Ai tana shigowa ta rungume ni, muka hau katifa. Ta cire hijabin, daga ita sai breziya ko riga babu a ciki. Buɗar bakinta ta ce, ai so na yi ka ce karfe 7 na safe malamin ya ce mu je makaranta. Lokacin a gaban babanmu ne fa na kira ka. Ta fara shafa min burata a hankali tana cewa, kasancin da kai min jiya da daddare bai ishe ni ba. Na kwana ina ta tunaninka, na kwana ina sha'awarka. A take ni kuma na cire breziyar da take jikin manyan nonuwanta, na fara lallatsa mata su. Na ce, ai nema kin san ba na gajiya da cinki. Ta fara sha min burata, tana tsotsa kamar wata alewa. Har fita nake yi a hayyacina saboda ta iya shan bura ustaziyata. Tana sha, tana sha, tana sha a hankali, tana sha min, tana sha min. Ina dan wani nishin daɗi. Can ina dan murza mata kan nonanta. Habawa, a take na ga ta wani baje, ta wani mammike. Kuma in dai na ga ta yi haka, to kawai na fara zura mata shi ne amsa. Ai kuwa na tashi na miƙe. Tana kwance, na seta burata a hankali. Wani santsi malam, haba subul ya shige cikin durin nan nata. Ga wani daɗi, ina zirawa a hankali, ina shiga, ina fita. Ita kuma sai wani ihun daɗi take yi. Ina cinta tana shafa min kaina. Can sai na fara sauri. Ina gwatso haka da sauri da ƙarfi haka. Ina yi, ina zirawa. Sai ji na yi cikin durin ya cika da ruwa. Ita kuma ta wani rungume ni da ƙarfi sosai, ta manne ni a jikinta. Cewa take yi, na kawo. Kafin ka ce me, ni ma na kawo. Ina zare burata daga cikin durinta, naga ta wani lumshe idanu, alamun na kai mata har tsakiyan kanta. Sai na ce, kin ga yanzu har lokacin tashi daga makarantar yayi, yaushe za ki tafi, yaushe za ki koma gida? Sai ce min ta yi, har lokaci yayi? Kai amma gaskiya ni dai ban gaji da jin daɗin buran nan taka ba. Kuma kaga babanmu cewa ya ana tashi in koma gida. Ta ce min sai an jima kaɗan, dan babanmu na san yana can yana jira na
ya ce ana tashi in dawo gida. Na ce to shikenan, yanzu idan kika tafi kuma sai yaushe? Ta ce kai ma ka san gobe ma tana motsa min, zaka iya ji na kuma zaka iya gani na, dan ka san bana gajiya da cinka. Ka san yadda kake da daɗi kuwa? Na ce amma da ke kanki kin san ban kai ki daɗi ba ko ustaziya ta? Kar a manta a danna mana subscribing domin ci gaba da daddaɗin labarin ustaziyar zamani. Mun gode.